hujjata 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 zan faɗa muku rayuwa sai da nazari da garari inda duk babu nazari karkace ka hau kawalniya ko kwasasari lamari na haihuwa rabbana shi yake da shi ko ya baka ko ya hana matina da shi kar ka tsallake ka bi hanyar da ba fice dan rashin akwai ke sa wasu su haukace hujjata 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 zan faɗa muku ainihi na Allah ne kun ga rashin haihuwa ku gangane in ya so sai ya baka kowanne hali na tsangwama baya juya lamari kudi na tsangwama don Allah ku yi uzuri wasu suna buƙatar da Afna, na shirya tun ɗazu za mu tafi makaranta ki tsaya wannan zo mu je in kai ki anguwa. Dan Allah ki kale ki ba ki jini mana. Da hawo mun Allah ki kale. Ki kale Allah saka ta mana zan. Dan baki san zafin haihuwa ba. Shi ya sanya ba ki damuwa da sojin kukarta. Da shi ya sanya kike man nuna isa akan yarinyar nan. Ni na haifa yata. Afnan yata ce. Ni kika mara? Kan yata ne. Ba abin da ba zan yi. Afnan zo mu ci.
Sa'adatu. Sa'adatu. Kina ji na ina miki magana ki? Sa'adatu kina jin ina miki magana shine zaki banza da ni? To me zan maki? Baki gani ba office ina kika katsa? Na je na tsanka office ne. Ki gaya man gidan uban wa kuka je da ya hadiya. Gyara bakin dai. Gidan uban wa na ji da shi ko gidan uban wa ya ji da ni? Habib karamin yaro ne shi? Ki dame ni da wannan ke. Lallai na rena dan zaki da hannuna yana neman kashe ni. Sa'adatu kin tabbatar man da ke butulci. Lallai. Ai da ma ko da ganin kura. An san ta cin mutum. Kirin dan zaki da hannunki dan ya miki farauta kuma yayi. Yanzu tashi yake yi. Ba laifinki bane. Laifin yaya Habib ne da ya baki damar gwada tsawo da ni. Abin da nake so ki sani, ta inda kika shigo, ta nan zaki bi ki koma. Ke ina ga mata katanga zan ci mimi yake in tillaki. Hey, lallai kam. To idan ba a kwada da yaro, a bashi gayan shi. Ki shiga ki dauko ma abun nan, ki bani in tafi da ita. Sai an ban miki gidanki. Sa'adatu, idan kin manta, bari in tuna maki. Afnan na siya na biya. Yanzu baki da wani iko da ita. Iyata ce. Haka kika ce? To shikenan. Abin da ke boye zai bayyana. Sa'adatu. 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 Hujjata. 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 Zan faɗa muku. Ya Habib, ka sani? Wallahi ina jin daɗin fira da kai. Saboda kana son yana nishaɗi sosai. Okay, ki mishi ne kamar irin ɗan cartoon. Duk lokacin kika gida sai ki press sai kawai in kama baki da gado. A'a haka ne. Ya Habib, ka iya salo da sarrafa shi. A haka ne kake burge ni. To ai baki sani ba, na ki kika sani. Da kin san ni ma yadda nake jin daɗin zalta kanki. Da baki furta haka. So da yawan lokuta zaki ga ina zuwa ina zama tare da ke dan in ƙara samun su. Kina sawa ina jin sanyi a cikin jijiyoyin jiki ko da wani. Ya Habib, ka sani? Wani abu nake tunawa, ina da muka ji muka fitan nan? Fitan nan ta min daɗi sosai. To ai karki da wannan satin tun karfe 8 na safe. Rasa ilaha ko? Ki je zan zo kawai. Wai shi karamin yaro ne da Allah ki mu tsayi. Kina wani ya taso ya je kwanta. Me zai miki? Bai ga abin da muke yi ba. Ke karuwar cikin gidan. Ba da ke nake magana ba. Ina magana da mijina. Ba baki sani ba. Ke jaka ce fa cikin mata. Ke da ko tareren miji baki iya ba? Shi yasa ne miki zarra ai. Dan Allah ki je ki rabu da shi zai tafi. Je ma Allah ku dakata da Allah. Ba na sai ido malama. Ba na so. So ki je zan so. Ki je kawai zan so. Ki duk mana. Ha, wai kamar wani yaro sai kin kama ma hannu kin tafi da ni. Ai sai ki je zan so ko? Je ki. Ku gane ne? Shi lamari ga rayuwar duniya. Haka abubuwa ke zo. Amma alƙawarin ne maki na tafiyan nan. Ki dura ruwanki a gora, ki aji, ki sa masa toto a sama. In Allah ya so yadda cikin satin nan. Na ji daɗi sosai.
Ashe wai da ni da ke za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Ashe wai da ni da kai za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Masoyina ka zo wurina, na taho gun ka sahibina, na baro duka 'yan uwana da ƙawayen da ke ganina, ka zamo mai faranta raina. Inda so yana zamantowa samu, ni da ke zama mun haɗa kanmu, ba batun faɗin da za a ji kanmu bare a ce ba mu kyautata ba. Ashe wai da ni da kai za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Sanka yau ya zamo jinina, wanda ke zagaye jikina, gashi kullum dare da rana, kai kaɗai ne a rana, ƙaunar ka ta game dukan jikina. Tabbas zuciya tana son mai santa, sannan zuciya tana kin mai kinta, halayen ki zantuka da aminta, ba za a sani rabo da ke ba. Ashe wai da ni da kai za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Ashe wai da ni da kai za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Mai kamala iri da taki, mai hali irin hali kamar ki, mai shiga irin shiga kamar ki, mai aƙida iri da taki, ke kaɗai kike ta zamanin ki. Zancen zuciya a tambayi fuska, sirrin zuciya a kyale ta tanka, na ji na yarda babu shakka, halin ka ba wanda bai yaba ba. Ashe wai da ni da ke za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Na aminta na baka kaina, ka riƙe ni riƙon amana, ni zama irin zama da ƙauna, ba faɗa ko kushe da juna, kai ya fa laifin da nai da kaina. Ai da na sani takan zamto ƙeya, zancen ya wuce a barci na baya. Dan in na tuna yana sani kunya, abin da nayi ban fa kyautata ba. Ashe wai da ni da ke za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Mun amince mun haɗa kanmu, babu wanda za ya raba mu, za mu koyi sirri na kanmu, ba a samun kafa abunmu da za a zo har a farraka mu. Daɗin duniya zama da masoyinka, kyawun rayuwa ka samu abin sanka, mun gode Allah da annabinka, mu jittaba mai kyawu da haiba. Ashe wai da ni da kai za mu zauna ban taɓa yin zato ba. Hujjata, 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 hujjata. Yes, Global Services Katsina present Jinnuwal Insi. Jinnuwal Insi. Fim ne da yake dauke da abubuwan ban al'ajabi. Fim ne da ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Fim din ya shafi duniyar aljanu da duniyar bil'adama. Fim din ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Ku biyo fim din Jinnuwal Insi. Ku sha kallo ya. Ba zan ci gaba da rayuwa a duniyar jin ba. Zan koma zuwa duniyar insi. Nasrin, ki dakata. Kar ki aikata wannan kuskuren. Cameraman and film editor Malam Asa Fana. Jinnuwal Insi.
yana ɗauke da darussa kala daban-daban, soyayya, cin amana, bakin kishi. Fim ɗin ya zama ku da salo kala daban-daban. Director of Photography and Visual Effect Emalik Ranka. Nazarin kin yi babban kuskure. Daji da ruwa, kuka da gidana, marke da gidana, saniya da gidana. Jinnu wal insi, jinnu wal insi. Wannan ki muke jira ya ke mahaifiya. Assistant Director Jamilu Lokacin da muke jira shekaru 300 yau gashi ta zo. Yanzu haka Nasarin tana cikin dajin Bahaltus. Sun samu matsala da ita da Yarima Naufal. Sun rabu! Tabbas zan kafa tarihi a duniyar jinni, zai zama da cewar ni ne aljani na farko da zan kashe masoyiyata domin fansar mahaifiyata. Story Concept Yusuf Abdulhamid Sani. Haifan, Yes. kai ba jarumi bane. Tun da ka kasa mallakar zuciyata, ka kuma kasa yakar daular Humairiya. Kacci ga wai na bayyana da waɗannan rundunar ta wuce zaton cewar ke wata jaruma ce. Na nuna maki hakan ne saboda ki san ƙarfin iko na. Kauce ka bani wuri. Fim ɗin ya zama ku da salo kala daban-daban, irin tsafi da jarumta da sauran abubuwan da idan kuka biyo fim ɗin Jinnu wal Insi za ku sha kallo. Abin da ku kawo wa ita! Gani sarkin dawa. Jinnu wal Insi, directed by Yusha'u Abdulhamid Saniya, soundtrack by Abu Tsoho